a danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mu ma'aikatan gidan rediyo ne. Za mu iya sanin sunanka? Ni sunana Falalu. What? Hanya kayi makaranta kuwa? Kai! Ni ban yi ba. Kai. Shi yasa na ganka wani duskurara. Da kake so ka ɓata mana aiki. Dan Allah malam ka yi haƙuri. Sunana Zuwaira. Ko zan iya sanin sunanka? Ai na ga muku sunana. Sunana Falalu. What? Wa ya sa maka sunanka? Babanka ne ko mama? Subhanallahi sannu. Baka ne ta samu. In har tana raye, in kuka haɗu ka bazar da ita. What? Ta raye kuma kar ka mata addu'a. What?